ban magana ashe kai karamin dan iska ne kai a rayuwarka gaba ɗaya kai baka taba zuwa gidan yari ko da na wata 6 ba haka dai ka dan shiga gidan yari kai in banda kai banza ne me za ka yi da zabuwa da ƙwayenta gaba ɗayansu ai bai wuci mutum ya sai dula kwalli 3 ba gaba ɗaya in banda ma tsadar rayuwar nan da muke ciki. Yawa a ina kake samun dula mai kyau? Saboda wacce nake samu ake kawo mu wallahi ba ta kai mu, ba na jin tana mu wi in ji tana taba mu kokon kwakwalwa na. Dan Allah a ina ake samu wanda nake samu inda ka san tazargade nake sha. Kai aini gaba ɗaya bakin ka bai nuna min kai kana wazukan wa busan ba saboda ba original kake sha ba. To ni da nake shan kalaku kana ji ka kunnan ka na faɗa maka inda za a samu original amma ba na so su ji mu kar in yi magana su ji mu ko a tsaye gumi da daɗi yayi ya fito kuma da kunya kai kunya ya kuma dan kadan idan ko babu a fado bane. Hello? Safwan dan Allah karka kashe min waya. Ka tsaya ka saurare ni magana nake so mi. Wai dan Allah Yusra sau nawa zan gaya miki wannan abun ne? Wai haƙuri kawai. Allah Ubangiji ya haɗa kowa da rabansa. A gabanki ba mahaifinki ya ci min mutunci. Ya min kora ya walakanta ni. Datta ne fa ni. Ya walakanta ni kore ni kora na kare. Okay, yanzu ke Yusra wai so kike na ƙara dawowa ne ko me? Ka taimaka ka yi unblocking ɗina don Allah. Kuma ina so ka bani dama in zo mu yi magana. I'm sorry Yusra. Dan Allah kar ki zo inda nake. Ki haƙuri. Allah Ubangiji ya haɗa kowa da rabansa. Kar ki ƙara bibiyata. Kuma kar ki ƙara nema na kar ki zo inda nake. Rayuwa mai zuwa da damuwa. Allah ka sani da ruwa magana Allah ɗaya. Momi dan Allah ki taimake ni kan na rasa Safwan kar ki bari a ɗaura min wancan. Ki san da yadda zaki in samu Safwan dan Allah. Ki yi haƙuri Yusra. Kukan ne ba na so. Ki yi haƙuri insha Allah. Na miki alƙawari har in ina raye. Insha Allah wanda kike so zaki aura. Amma ki daina kuka. Yayi yawa kin ji? Ba na son yawan kukan kin nan zai iya ja miki wani laluran kuma. Na lokaci a kowanne zamani a kowanne yanayi mai hakuri shi ke riba. A kowanne lokaci a kowanne yanayi mai hakuri shi ke riba. Rabanka ba zai wuce ka ba. Ba zai wuce ka ba. Goza! Ka fito yau Allah ya fitowarka. Ban gane ba in fito. Wai me kuke nufi? Kana nufin oga ɗan kande shi ya sa ku ba? Kai dai ka fito na ce maka kakka ɓata mana lokaci. Abokina. Ya aka yi ne ɓarawan zabuwa. Na. Ya ne? Ba dai a nan kake ba. A nan kake ina ce. Kada kai dai kamar rashin kunya. Yaro na ne har yanzu kai dan in na fito wallahi na nama kai karamin dan iska ne. Ni mai gidan kai kuma. Kada kai dai kamar rashin kunya. Ga ka da Dauda. Goza! Ko a ciki kace zo ka zauna ne? Oga Sadi da Bibiyo suna jira ka. A to mu je. To mu je. Na gode. Kai?
kai ka kashe jauro togo da makaka to wallahi tallahi yau sai na ga wanda zai karbe ka a cikin sallin nan daga ni sai kai ne a cikin sallin nan sai na ga yadda karfi na ya kare kana ji na ko sa mun samu kimanin $10,000 a gidan ɗan kandisa sannan kuma mun samu ammunitions guda 50 inda muna kyautata zaton cewa daga nan amur yake ɗauka yake ɓoyewa sannan kuma akwai abubuwan laifi da su ma mun same su yanzu aka sinanansa. Well done, ASP. Thank you, sir. Aikinka yana kyau. Thank you, sir. Shake my hand. Sai dai ina tsoron kar wata rana commissioner ya kwace mun kai. Thank you, sir. Thank you, sir. Goza. Yes, sir. Goza, sorry for what happened. Already ma DPO ya riga da ya yi bayani dama akan cewa zargin da ake maka bai zama lallai kai ne za ka aikata shi ba. Shi yasa muka tsananta bincike don mu gano gaskiya. Hakon. You are a good guy. Ka ɗauki wannan abun da ya faru tamkar kaddara ne. Sorry Goza. Aisa, na san dama idan aka tsananta bincike, na san zan fita cikin yardar Allah. Na gode sa. Good. Za mu baka hutun sati 2. Ka je gida ka kwanta ka huta sannan sai ka dawo bakin aikinka. Amma zan sa a baka ko ɗan na sabulu ne. Sa maganan hutun nan a bar shi. Zan ci gaba da aikina. Dan zama na asel na dan samu wani guntun satan ansa daga bakin Dauda maza. Kana nufin dan zama da kai asel har ka samu bayanai a wurin Dauda? Sosai sa. Dan kuwa Dauda maza na dan bigi cikin shi kuma ya bude mun aiki. Saboda ya fahimtar da ni wajen da ake dan harkokin hodar iblis zuwa tabar wiwi zuwa wajen 'yan ta'adda hadda mazauninsu inda suke zama tamful ɗinsu kenan. To na samu wannan satan an san daga gare shi. Kaga ɗanka daidai zama asallin yayi rana kenan. Okay. Well done. Well done Goza. Good job Goza. Good job. Babban yaron Alhaji Audu mai suna barista ya kira ni. To ai ma ya kira ni. Barista ko? Kenan dukkan mu aka kira. Au. Wato dai a takaice dai ya kira duk na kusa da ni kenan. Manufarsa kenan yana so ya saye ku da kuɗi kenan domin ya fuskanci cewa ni na gagare shi ko? Tabbas ni idan yana da kuɗi zai iya siyana. Amma idan ya tara kuɗi wanda za su kai yawan daga ƙasa zuwa sama. To ai kai ashe mai girma ciyaman kai kana ma da farashi. Babu wani mahaluki a wannan jiha da ya isa ya tunkare ni ce in siyar mishi da yanci na. Wannan ma ai raini ne domin ni ina tare da talakawan ƙasar nan. To ai ni ina ganin kawai ya kamata ku tashi ku je. Babu inda za mu je. Mai girma ciyaman ni a gani na martani ya kamata mu mayar masa. In shi ya matsu ya zo inda muke. Yana da kyau mu ce ya gan mu ido da ido, kuru da kuru. Tabbatar da cewa ba ma jin tsoronsa. A nan ma za mu iya mayar masa da raddi. Gaskiya ne Haji Sani. Alhaji Sani, ni ne shugaba, ni ne ciyaman na fati. Na ce babu inda za mu je. Ni na yarda da maganarka. Kana nufin mu je kenan? Don haka ciyaman ku je kawai. To, a matsayinka na
gwamna mai jiran gado da izinin ubangiji yadda ka ce haka za a yi, za mu je da. Ai haka. Ai kai ne shugaban fati, kai ne komai da komai, don haka ina ganin duk abin da ka yanke ai shi za mu bi, ko ba haka wa ce lady. Shikenan an gama. Haka yayi. Kai ne kuma gwamna, kaga dole kai ne a gaba da kowa. Your Excellency. Shikenan. Ka san za mu yi? Sai ka faɗa sa. Gobe idan Allah ya kai mu za mu ziyarci gurin. Insha Allah. Inda za mu rarraba kawunan mu duk mu kama su gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Yes sir. Ka gane ai? Insha Allah. Wanda za mu je. Irin wa nake ji ne? Sallai kaman muryan ɗan kande ne. Wanda sun gaure ne da Dauda maza. Hassan fara ba za a shirya ba. Ashe kana tsoron mutuwa dan iyayenka, to kai ma sai ka bi su gun da suka ci. Mutumin banza, karamin dan iska. Dauda, stop it! Kar ka sake dukan shi. Ka ji ko? Haba, my brother Illo, shi ya kashe mun yara na guda uku fa. What? Mutum uku ɗaya shi ya kashe mun su. Wa gaya maka? Kai, wa gaya mishi? Kai abun mamaki. My friend, ɓarawan zabuwa. Kai, ashe daman kai bakwale ne? Jan uba turo ka aka yi nan kenan ka zo ka zauna kana na ɗan maganganun duk abubuwan da nake gaya ma na sirri ka ɗauka ka ajiye ka je kana gaya musu? Ashe kai da ina ma kallon ƙaramin ɗan iska, ashe babban ɗan iska ne kai? Let us calm down abokina, ka kwantar da hankalinka. Upstate, you are my friend. Har yanzu kai abokina. Ta ina? Kai? Wallahi sa, gwaza ne ya gaya mai. Oyo. A'a, bana yoyon baki. Shi ya sani, bana yoyon baki. Gwaza ba zai taba gaya mishi ba. Kai ku dauke shi ku canza mai sai. Sorry, Oga Dan Kande. Sorry, ko? Sorry, Oga Dan Kande. Allah ya sa. Dauda, please. Ina ganin girman ka. Ka kama kanka. Ba na son a hukunta ka. Sorry brother Illo. Ai ni ko dan sabin life dina da kai. Ai dole in dinga daga kafa. Da Allah ina labarin Salma. Ka san she is my blood sister. Dan Allah ya zai ka dan hada mu a waya ko yaya ne dan Allah taimaka mu. Shikenan ba damuwa. Zan hada ku amma sai gobe. Sai gobe? Sai gobe. Thank you so much. Na gode. Shikenan. Matsiyaci kai ka taba gani matsoraci baya zama gwani ko wane ne ko dan waye kai da an hada mu da wannan asil baya na ci uwarsa ba na gama da shi kashe mun yara uku. Ha, wai tafiya za ka yi? Yes. Zan je gidan ubana in kwanta. Allah dai ya sa ba wajen wata sabuwar za ka je ba kuma. To idan ma hakan ne zaki hana ni ne? Ko aure na kike da zan ji tsoron faɗa miki? Ke harka ce fa ta haɗa mani da ke, kuma kaman ke an yi da wasu. Saboda haka baki isa ki hana ni abin da zan yi ba. Allah ya baka hakuri. Amin. Ni fa idan harka ta haɗa ni da mace, to kawai ta tsaya ta ci arziki ta rufe bakinta. Idan kuma ta ce za ta saka min ido a rayuwata, to zan jefar da ita ne kawai in dauko wata. Ga kunan birjik a cikin gari, hotels, restaurants, layi, lungu, duk wacce ka ɗaga wa gira da gudu za ta biyo ka. Da aure na ma kike yi shine kike da right ɗin tambaya ta daga ina nake ko kuma ina zan je. Ke matar auren tawa ma wallahi sai ta lallaba. Ai insha Allah ma ni ce matar ka Hutu. What? Ke kin isa ki zama matata?
ai duk wacce aka haɗu da ita a layi to a layi ake rabuwa. Duk namijin da kika iya ba wa kanki a waje to a wajen zai jefar da ke. Kuma duk namijin da ya tashi tunanin aure a ransa, 'yar gidan daraja da kima da mutunci yake bujurowa da ita a ransa. Wacce kuma aka haɗu da ita a layi, daman ya san can ba shi kaɗai yake ɗauka ya aje ba. To menene ma abin marmari a auren naki? Menene ban same shi a waje ba? Don haka, karki yaudari kanki, babu aure tsakanina da ke. Ki ci arziki ki bar arziki inda yake. Idan tenuwanki ya ƙare, ki yi gaba in sake sabon recruiting. A sanadin kira kashe kaina, na gaza cikin kauna. A sanadin kira kashe kaina, na gaza cikin kauna. Shifa'un taken mu Islamic medicine, cibiya babban mai haɗin magunguna. Amin, amin matata, amin hawata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shifa'ul Islam medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin. Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta dagawa. Amma daga lokacin da na zo Shifa'ul Islam medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shifa'ul Islam medicine. Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karba magani a karkashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i wato over masturbation, irin su erectile dysfunction wato raunin gaba, matsala ta infection, tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali. A karkashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Namu ba irin nasu bane. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki daya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganin kuma su warke. A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yalo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki daya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da madikanin family, sai wanda ubangiji Allah ya kare. Wayanda suke kasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko root acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudi Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Na dinga kira kashe kaina, na gaza cikin kauna. A sanadin kira kashe kaina, na gaza cikin kauna. Baby, dama na samu labarin yarinyar nan ne. Haba, Billy? Yes. To ya aka yi? Amma dai ba ta kasar nan, ni ma na haɗu da wata ƙawarta ce take faɗa min ba ta nan. Amma ta gaya min da zarar ta dawo za ta sanar da ni. Nice one. You did a good job. You know what? Ki duba message ɗinki zuwa anjima. Zan tura miki 500,000 naira, wannan shine tukwicinki na jin wannan daddaɗan labarin. Baby, thank you so much. Don't mention, baby. I love you so much. Don't mention.
Thank you. Don't mention I love you so much. Bye bye. Bye. Wai dama ashe ba zai iya aure na ba? Ka gani? Ita ce fa tun daga can ka ganta ita ce tewo haka ka gani? To wannan gonar ta mahaifinka ce haya yake ba da ita da kuɗin hayar ake siyan takin da ke noma waccan da take tare da ku a gida. Gaskiya kuma na kalli gonan gaskiya tana da girma kwarai. Babba ce. Kaga wannan gona ita kadai idan ka rike ta ishe ka silar arzikinka domin mutum 4 ke noma ta wannan gonar da kake gani. Yanzu kawo Hashim ni da na tafi na karatu a matakin sakandare na je diploma na gama na tafi matakin digiri na gama fi sabidillahi kawai sai na zo na kare a noma. Marwan, washin me kuke ɗaukan manomi ne? Jahili ko kuma ƙauyawa ke noma? Bari in faɗa maka wani abu ɗaya, yanzu a ƙasar nan manomi shi ke da arziki saboda kayan abinci yadda yake tsada. Shin ba an ce min harkar noma ka karanta ba? Ya, harkar noma na karanta, amma niyyata ko da na yi karatun in zo ne aiki a federal government a ƙarƙashin hukumar Ministry of Agriculture. Wannan shine target dina, amma ba yana zo na ƙare a noma ba, noma ai wahala ce. Aiko da ka yi karatun banza Marwan, idan za ka karɓi shawara, ka karɓi shawara. Marwan, ka zo ka noma wannan gonar kai kaɗai, in ya so ka sayar da waccan gonar ka sai taki, domin wannan gona za ta ba da alkhairi mai ɗumbin yawa. Haka ne, kuma kaga na lura ƙasan gurin ma is fertile, saboda koya ka zuba masa taki zai iya fitar da crops. Ka gane ai, akwai abin da in ka shuka ma ba sai ka noma ba zai fito da kanshi, ka gani? To, ni fa Marwan kaga ka daina min wannan guntayen turancin. Ka ansa min da yes ko kuma no. In za ka zo ka noma gonan nan, ka zo ka noma, in ba za ka noma ba nemo masu haya su zo su karɓi gonan nan su haya. To ka sani dai mahaifinka ya ce yana so kai noma. Ba matsala, karka damu, insha Allah shekara mai zuwa zan yi noma. Ka tabbatar? Ya wuce wai. Alhamdulillah. Shine. Yeah, you should bring the work and send the theory via my email, okay? Are you open the email, Dina, ba? That's good. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba sabon garin nawa ne kake inna lillahi. Sa za mu tafiya. What are you waiting for? Get out. Sabon da Allah ka taimaka wa rayuwata, wallahi ba zan iya rayuwa da wani in ba kai ba. Ina ji. Haka sai zauna. Sara, ku gaya kan mu gaskiya mana. Kin san dai babu yadda za a yi na aure ki ba tare da yardar iyayenki ba. Kuma kin san dai haka kawai ba zan daura miki aure ba. Yusra, mu yi haƙuri mana. Amma ummana tana tare da mu kuma za ta ba mu dukkanin goyon baya. Ko ummanki na tare da mu Yusra, ummanki ma ba ta da hurumin aurar da ke, ita ma ba za ta yi aurar da ke ba. Yusra, dan haka kawai ina ganin ya kamata mu haƙura da wannan abin ne gabaki daya. Ummana za ta iya juya mahaifina har ya amince. Yusra, ni fa gaskiya ba zan boye miki ba. Abin da na ji akan mahaifinki gaskiya ni ya bani tsoro. Me aka ce maka akan mahaifin nawa? Babu abin da aka ce min, kawai an ce min mutum ne mai tsatsauran ra'ayi wanda juya shi ne yana da matukar wahala. Kuma an sanar da ni cewa in har ban fita a hanyar ki ba to wallahi zan fuskanci ƙwaran hukunci. Safwan baka so na? So wallahi ina son ki, amma duk da son ki da nake yi rayuwata tana da matukar muhimmanci ko dan mahaifiyata da kanwata. Kana nufin mahaifina zai kashe ka kenan? A'a, ni ban ce miki mahaifinki zai kashe ni ba. Kawai dai ni gaskiya na tsorata da al'amuransa ne. Kuma
gaskiya na ji tsoro irin tarban da aka min rana. Ikon Allah. Dakta, ashe wajen ka ta zo. A'a, dan kai daɗi wallahi ba wuri na ta zo ba. Iya ne sai ina da kwatar da hankalin ki sa. Ba wajen ki na zo ba. Wajen wannan mai shegen taurin kan na zo. Amma me ya kawo ka nan? Ai ke ce baki sani ba. Ai irin ƙaunar da mahaifinki yake miki shi yasa duk inda kika taka yana sa ana bibiya ana sanin ina kika shiga ina kika fita. Ko da kika shigo makarantar nan sai da aka kira aka gaya mun cewa kin shigo makarantar nan. Gashi nan kuma da nazo yanzu. Ashe ofishin ka ta shigo. Ranka ya daɗe wallahi ni ban ma san za ta zo ba. Ku isa ki gaya masa ki wanke ni wallahi ba ni ranka ya daɗe asali ma ba ta samu na a waya. Lambobin ta duka blocking din su ne. Yusuf ki tsaya ki wanke ni ki gaya masa cewa ni ba ni na kira ki ba ranka ya daɗe ku yi min rai dan Allah. Karka da mu kwantar da hankalinka. Tunda mun yi da kai karbi da ta kaki ta hanyar dandami to mun san hanyar da za mu yi maka ciwa maraba. Ke tashi Tare da dad kuka zo? Ni kadai na zo. Haidar yana da abubuwa masu muhimmanci a gabansa. Ni kadai ne na zo. Tashi mu tafi. Kai kuma ka saurari dawowata. Dan Allah ya sura ki tsaya ki mai bayani ki wanke ni. Ni ba wuri na ta zo ba ranka ya daɗe ban ma san za ta zo ba. Wallahi ganin ta ne ba ga tan a gabana. Yanda ka kanta nan haka na ganta wallahi. Ba sani wallahi ba san za ta zo guri na ba ranka ya daɗe. Ki tsaya ki musu bayani ki wanke ni Yusuf. Bai taɓa tsammanin zan zo in same shi ba. Yanzu haka ma kafin ya shigo faɗa yake ma akan sai mun rabu. Kama shigo ka same ni ina kuka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka? Kai dafta, kai ka sa ɗan Alhaji kuka Alhaji Mariya? No ku ba wai kukan ni ba wallahi kawai kukan ta kawai take. Tun da aka yi da ba taɓa kuka ba. Tashi mutum. Ka sa ɗan Alhaji kuka? Ka sa Alhaji kai? Tashi mutum. Mutum. Wallahi ka kira ruwa. Ka sa ɗan Alhaji Yusuf kuka? Ka saurari zuwa wallahi ka saurari zuwa. Ka saurari zuwa kuka. Don Allah an kuɗi kaka ce wa dad ga inda na je. Isra, ke ma dai kin san ba zan yi ma Alhaji ƙarya ba, saboda ban saba yi masa ƙarya ba. Kuma idan ma na yi ƙaryan har Alhaji ya zo ya gane cewa ƙarya na masa ke kanki kin san cewa buri na zai shiga buri. To shi kenan, don Allah dan Annabi ce ba ruwan safa. Wallahi ni na kai kaina dan san da na je ma bai san zan zo. To, wannan kuma hukunci yana hannun Alhaji sai ki kira shi. Ni abin ma yana ɗaure min kai wallahi. Wannan dafta da shegen taurin kai. Inda tun farko ya ji maganan da aka yi masa cewa ya kyale ki da duk wannan abin da so ba. Amma ki duba wai har ya kira ki kika je har ofishinsa bayan kin je ofis ɗin shi kuma kika masa kuka. Ya sayar Alhaji kuka. Wallahi dafta ya ɗauko da laba gamu. Wallahi ya ɗauko da laba gamu.
ASP Sadiq. Hello Kebi, ya akai ne? Lafiya na ganka a gidana ba gayyata ba wani excuse haka kawai just like that. Lafiya? Yanzu Kebi, ni ne in zan zo gidanka sai na baka notice? To a matsayina wanda ni ba barawo ba, ni ba wani dan ta'adda ba, ai ya kamata a ce an bani excuse za a zo gidana, ko ba haka bane ba? Kebi, kar ka manta ni fa abokinka ne. Kwarai da gaske, to amma ka san idan kuɗi ya gifta komai yana iya canjawa. Wasu abubuwan sukan shige maka kakan manta meye wannan kalan ya yake wannan ka san rayuwa. Kebi a takaice ka canja ni kenan. No Kebi, you are still my friend ai. Ban canja ka ba, but amma ka saka bai da na gaya ma rayuwa kakan manta da wasu abubuwa haka a cikin kwakwalwarka ai. Idan aka ce abu kiɗa ya canja kaga dole ma rawa ya canja. But amma still dai me ya kaka gidana ko dai wasu bukatun naka ne suka taso. Roger, yasa da Allah ka kawo jakan kuɗin nan. Na dalan ko kuma na naira? Wannan ai big man ne, babban mutum ne, ka kawo jakan dala. Kebi, bukata ta ba sai an kaje ka kuɗi ba. Ina son da ni da kai mu shiga cikin mu dan samu guri mu zauna dan akwai dan magana da zamu yi dan kaɗan ba mu yawa ba. As you can see, kaga yanzu haka sauri muke, kaga yadda muka fito dinnan muna da uzuri akwai inda zamu je. But amma zan iya baka 10 minutes idan zai ishe ka. Well, 10 minutes is okay. Okay, let's go. Wait, no. I'm coming, ina zuwa. Alright. Kana rufin duk waɗannan maganganun Marwan ne ya gaya maka a kaina? Kebi, Marwan ne ya gaya mun kuma kai ka san ba zai mun ƙarya ba. Idan har ka yarda da abin da ya gaya maka, ina ganin kawai ƙara ya kamata ku kai ni kotu. Amma ku sani, kafin ku kai ni kotu, ku tabbata cewa kun tara da manya-manyan lauyoyi, saboda in an je a tabbatar da laifukan ake zargina da shi akai. Kuma ya kamata a sami evidence na cewa na nemi Marwan don mu sacrificing baban shi. Sannan waye shaidar an ganna a can? Sa'annan ma babban maganar, waye tabbatar muku cewa ni ina da alaka da masu tsafi da mutane? Ina shaidan an ganni na ji ƙauyen? Wannan ai baseless accusation ne. Da wannan zan iya maka ku a kotu daga kai har Marwan din, kuma a karɓa min hakkina. Kana ji na? Get out, ka fita min a gidana. Kebi, idan har mu ba mu da hujjan kama maka a kotu, to na tabbata hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da yi wa tattalin arziki ta'annati na ƙasa suna da hujjan kama ka su maka ka a kotu. Kebi, saboda Kebi, a ina aikin me kake yi ka samu wannan makeken gida Kebi da waɗannan kuɗaɗe da motoci lokaci ɗaya? To ai sai yanzu na gane ka. Ka ce hasada ce ta motsa. Hasada ka ce ta motsa. Kebi, ni na fi ƙarfin ne maka hasada akan kuɗi ko abin duniya. Inda za ka ga ina hasada na sai dai idan har na ga mutum yana aikata kyawawan ayyuka wanda ni ba na yi, a nan ne za ka ga hasada na. Sadiq. Yes. Idan kuka tashi kai ni ƙara,
ka tattaro duk wani jami'ai da ka sani ana ji da su, na sojoji da na ruwa da na sama da na ƙasa, duka ku tarkata ku kai ni kuma ina nan ina jiran ku. Na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ban taɓa tsammanin idan za a yi hassada da arziki na kai za ka kasance ɗaya daga ciki ba. Ko da yake ba laifinka ba ne, tun farko ni ne na yi kuskure da na baka dama ka zo gidana. Anyway, Kebi, ba zan taɓa daina samun ido ba. To ka ba a hankali, dan kwanan nan idanka ya kusa tsiyayewa. Ka san ta inda muka shigo, in ka fita ka rufe mun kofa. Ita fa siyasa da kuke gani, kowa interest ɗinsa yake duba. Ba zumunci bane balle kai tunanin cewa idan baka taimaki dan uwanka ba, Allah ba zai iyale ka ba. Kun gane ai, kowa yana kallon mafitarsa ne, da shi da iyalansa da kuma wanda yake tunanin zai taimakawa. Daga shi wanda yake jagoranci ake bin sa har kuma waɗanda kuke biyayya. Mu namu tsarin siyasar ba irin naka bane, ko kuma in ce irin naku. Mu namu tsarin siyasar ya sha bamban da irin naku, domin mu namu tsarin siyasar muna yin shi ne domin al'ummarmu, kuma mun mayar da shi kaman bauta. Muna bauta ne domin ci gaban jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. Haba a dusa da kenan siyasa fa sunanta siyasa, ba ta da wani suna bayan wannan. Kowa yana tunanin abin da zai samu, abin da iyalansa za su samu, yan uwansa da abokan arziki, sannan kuma abin da mabiyansa za su samu. Mu daban muke Alhaji Audu, domin manufanmu al'ummarmu. Ya kamata ka san hanyarmu da taku ba iri ɗaya ba ce. Kai Alhaji Bash, ka bar mai gidanmu ya ƙarasa maganar shi. Ba mun kira ku bane nan ku zo ku faɗa ya faɗa ba. Bala ɗan Dauri, dole a yi musayyan yawo. Ku kanku kun sani Audu mai ba yadda za a yi mu karɓi duk wani kuduri nasa. Kar ka sake kiran wannan sunan a gabansa, kai kanka ka san a gefe ake kiran wannan sunan. Ba za ka zo ido da ido ka dinga kiran wannan sunan a gaban mu, ba zai yi ba. Ya kar ka daga hankalin ka kan wannan, ba faɗa maka zafi ba, kuma dama ai Hausawa suna cewa kowa ya samu rana dole ya shanya. Yana falo na dole ya mun abin da ya ga dama. Suna ga abin yana kokarin ya zama fada, ya kamata mu tattara inamu mu tafi. Ko Alhaji Bashar, ku ba ni minti biyu, cikin minti biyu zan warware muku zari da ba. Minti biyu kacal muka ba ku, in ya wuce mu za mu tafi. Ba dan ma Alhaji Mustapha ɗalibi ya ce mu zo ba, da ba za mu zo nan ba. Ina so ne mu haɗa kai da ni da ku mu taimaki juna. Ba zai yiwu ba. Ko da kuwa zan iya ɗaukan naira na gugan naira har miliyan 500 in ba ku ni daga cikin ku. Da na ɓata yawon bakinka, mu fa kuɗinka ba zai siye mu ba. To ina ganin miliyan 700 kuɗi ne wanda zaba iya ba kowanne daga cikin ku mi wannan tafiyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ke shine ke maguna no le kudi. Ku karbi wannan kudi wannan idan ba ku karbi wannan kudi ba una don lose duka cikin kwana. I know. Ba ku da wanda yana da 50 million a cikin akan nashi. Dan kawai ina da tabbacin wannan kudin da aka ambata a nan gurin ko mai gidan naku ba shi da su. Kamar yadda ba ku da adadin kudin da za ku iya siyan mu. Ciyama da Allah tashi mu tafi. Kun ga na ciki
zan ba ku ne daga cikin ku naira biliyan ɗaya. Idan kun je kuna iya dawowa. Kai kuma idan ba lusari ba ne, kai ma ka dawo. Kun ga ba fa iya wannan kuɗin na tsaya ba. Bayan ga haka zan ba ku mukamai manya. Sannan kuma za ku kasance ɗaya daga cikin kokos da za a dinga tattauna da abin da a tattauna. Da ku za a dinga naɗa wanda za a naɗa a cire wanda za a cire. Iyalanku da 'ya'yanku za a ba su kwangiloli iri-iri masu gwaɓi yadda za su inganta rayuwarsu. Duk wani abuwa ne zan ba ku. Sannan ka gane wani abu ɗaya. Kaga wannan Mustapha wa yake da suna ɗalibi yake kowa? Ba lallai ba ne ya ci wannan zaben. Idan bai ci zaben nan ba, kaga kun yi biyu babu kenan. Ba ku ga tsuntsu ba ku ga tarko. Saboda haka ku zauna ku yi nazari akan wannan da tarbiya. Ina ga da wa kuɗi da tuntuni mun bi a gosu. Ciao. Kare shi mutum. Ta nan muka biyo mu je kan kuma ji. Alai Sani mu je mana. Mu je mana Alai Sani ka tsaya sai goge gumi kake. Ta wace hanya muka biyo ne? Mu bana. Da Alai kana tsaya mu tafi mana Alai Sani. Mu tafi mana. Zo mu tafi. Kaga ku kyale su. Na ji kana wani daga hankalinka. Na kira miliyan 700. To ai abin da zai baka ya ninka wannan biliyan 1 ma da ne magana. Sannan suka kyale su. Tun daga lokacin da naga sun shigo falon nan sun zauna yadda suke kallo suke neman batan hanya da irin sitir da suka sa ya rika ba suka sa sai alawayi. Ba mamaki in ba su yadda ba yi. Amma kar ku damu kanku da su da babu su in Allah ya yarda za mu yi nasara. Za ma su dawo. Za ma su dawo. Yale su. Amma ko suna so ko ba sa so za mu je kwanta da hankalinka. You get more than that from me. Thank you. Yes. Kibirji tafi mana. Cha mutu. Assalamu alaikum. Dama kana cikin ɗakin sagwan? Ina ciki. Ni na ga har karfe 10 ta baka dauki abinci ba. Kuma ka saba an kada ka bi mu gaisa ka sadan ne ka dawo. Ka dau abinci ka shigo da abincinka. Na ga shiru. Amma lafiya? Wallahi umma na dawo kawai shine na shigo na kwanta. Me ke faruwa in sabban ko dai akwai abin da yake damun ka ne ka gaya min. Wasu ne suke min barazana. Barazana? Kwarai da gaske. Wasu suke maka barazana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. PAPA. Alhaji Bashir. Na san za ka yi mutukar mamaki da ka ji na kiranka. Gaskiya dai yi mamaki saboda yadda muka rabu da ku fa a gidan nan ban taba tunanin ɗaya daga cikin ku zai ƙara neman mu ba. PA ai alkhairin ne yana da yawa. Wato tunda na bar gidan nan na kasa samun nutsuwa. Zuciyata dukan uku take. Da wannan dalili na ga ya dace fa na zo na karɓi wannan tafiya. Saboda haka duk Allah a mun iso wajen mai gida na zo in karɓi wannan tafiya. Baka da damuwa zai sauko yanzu mu shiga daga ciki. Ciyama? Alhaji Bashir. Ga Al-Yusra.